har yanzu abin da yake bani mamaki da kake ta ce mun akan cewa ciwon ciki ne yayi sanadiyar mutuwar Aisha H mai barkono. Wato ni ma na rasa dalilin da yasa har yanzu kake tsare ni da zancenta. Ka ce min ita ba budurwarka bace, kawai tana burge ka ne a yanayi na rayuwa. To me yasa kake ta zubo wannan tambayoyi? To ka sani ko so ya biyo bayan rai? To ni dai iyakar abin da na sani kenan. Me yasa gangar jikin Aisha ta mutu amma har yanzu ruhinta yana raye? Kana bani mamaki da wannan tambayoyin naku. Kasancewar mu yan gari daya hakan ba yana nufin cewa mun san juna ba. Sai fa da muka haɗu a kamfanin kafin na santa. Kuma ta daina aiki da wannan kamfanin tun kafin ta rasu. Kaga hakan na nufin cewa ba ni da dalilin sanin mutuwarta. Amma ina so in gaya ma abin da baka sani ba. Tsawon lokaci da muka ɗauka da kai, ban taɓa tunanin ina da interest akan Aisha ba sai bayan lokacin da ta mutu. Na shiga damuwar da yasa har na dinga bin diddiginta. Hasali ma kullun san ta ƙara ƙaruwa yake a zuciyata, kuma alhalin gashi ta mutu. Abu ɗaya nake bukata da kai, ina so ka sayar min da lokacinka don in baka wani aiki a kamfaninku. Wani aiki kenan? Aiki nake so in baka don mu tabbatar da mutuwar Aisha mai barkono a ko'ina, amma mu tabbatar da duniya cewa ba ciwon ciki bane ya kashe ta.